idan kun je gun annabi Muhammadu idan ya ba karɓa ku ci, wai su munafukai kenan, ku ci ku rabu da shi kawai, dama haƙƙin ku ne. Kamar dai irin munafunci yanzu da ake a ce da 'yan siyasa ku karɓa haƙƙin ku ne, ku zaɓi wani ku rabu da shi. To irin wannan kalmomin kaga ba ta da kyau, kuma sai aka ce kana jona ta da sabon manzan Allah, ai kaga abu ya lalace. To su ma abubuwan da suke yi kenan, shi sa kullum in an tashi faɗan munafiki a fadar manzan Allah, wallahi sai a kamo Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul asl munafiqina. Kaga dai gashi ga manzan Allah ya ci abinci da annabi, ya yi hannu da manzan Allah, ya haɗa ya bi annabi sallah, ya je yaƙi da manzan Allah, a'a ya karɓi Qur'ani a bakin annabi Muhammadu, amma dan wuta ne. Kaga zamansa da annabi ya amfane shi, bai masa amfani ba. Shi sa duk wanda ibi manzan Allah sallah raka'a bilada 100 Allah zai baka 100. In kai sallah kwana ɗaya da annabi za a baka lada 500. Yau da gobe ladan ka miliyan 1. To arwaya shi Abdullahi ibn Ubayy in an zo ma za a yi sallah bayan annabi ke zuwa kanka ne, ya kusa bai ma'aiki ya ce ku daidaita kan ku saba, in kun saba Allah zai saba zukatanku. Dama annabin ya faɗa ka, duk sun san hadisi. Sai ya bi annabi sallah har rigarsa ma tana nema ta shafi rigar annabi, bayan annabi ke zuwa ya tsaya. Sai an yi sallama Jibrilu zai ce ya Rasulullah Allah yana gaida kai, wannan ne bi ka sallah faɗan wutar jahannama ne. To wannan sallah ai kaga bace ba, to me amfanin ta? To kaji an gane yana niki annabi amma ba munafiki zuciyarsa gaba ɗaya canjajjiya ce. In annabi cire takalmi, in Anas ya ɗauka sai ya ɓace caɓa Anas. Ka share gidan annabi, ka share masallacin annabi, ka share inda ake karatu halifanci, kai kaɗai za ka samu ladabin annabi. Ya Rasulullah ni zan rike takalmin mu je, sai sa takalmin annabi a hammatarsa. Ka rike wannan takalmin wai ka ci wuta, ai ka san ko akwai bala'i. Ya Allah kuwa takalmin da ake ji da shi malam. Sai an tafiya Abubakar ce to ka bashi sa, ka san shi annabi takarimi ne, ba zai ce ban takalmin ba, ko ina za a, sai dai a karba abi annabi sa. Sai annabi ya sa takalmin za a tafi, Jibrilu zai ce Allah ce ba takalmi ya rike ba ko a kafa isa ya taka maka, Allah ya rantse da zatinsa sai ya sa shi a karkashin wutar jahannama. Hatimi guda ana ta baka wuta maimakon a baka aljanna da yawa. Allah an gane. Aka zo aka yaƙi, aka samu gurasa shi'ir, annabi ya kwana 3 bai ɗanɗana abinci a bakinsa ba, sabai suna kiyayewa. Ya Rasulullah wannan gurasa shi'ir ce, ka daure ka ɗan sa a baki za mu ji daɗi. Kowa nan ya ci dabino an sha ruwa. Annabi ya haka zai ci, dan salula sai ya dafa hannun annabi rike gurasa. Ya Rasulullah wallahi kai arziki ne, hannunka ma arziki ne, kai albarka hannunka albarka, kai rahama hannunka rahama, ina son ci albarka hannunka. Annabi ya fasa cin gurasa ya bashi. Sahabbai suka ce yanzu kai gurasa ma ba za ka bari ici ba? Annabi ce a ya ci, ina waye gari Allah na ici da ni isha da ni ba na jin yunwa. Ya zo ici gurasa, Jibril ya zo, Allah ce a gaida kai, ka ɗau gurasa ka bashi, to ko a bakinka ka tauna i buɗe baki ka sa man, Allah ce sai ya sa ji autar jahannama. Kalli danshin yawon bakin annabi Muhammad, amma Allah ce ko shi ka zuba masa yana kona shi. Aka yi yakin Badar kubra da shi aka fita yakin. Yan Badar Allah ice da su i'imalu ma shi'tum faqad gafartu lakum. Yan Badar ku aikata duk abin da kuke so, yau ni Allah duk na gafarta muku. Sai zo dama da shi aka je yaki. To ni gashi nan ana cewa kaza, Allah ma ce ne abin da nake so. Gaji ka san kafiri, ka taka annabin kai abin da kake so. Kai ka taba ganin wani irin karatu haka? Sai ga Jibril ya zo alaihi salatu wassalam. Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka ya Rasulullah. Allah ce a cikin yan Badar din ai shi ba shi, shi ai wutan nan ta jahannama tana nan a kansa. Jibril zai tafi, manzo Allah ce kai Jibril zo mana. Wannan bawan na Allah tun shigowa ta Madina muke tare da shi, ba ranar da ta taba zuwa bai zo fada ba. Shi ba wannan munafikin me yawa Allah ne,
Jibril ce gaskiya ne ya rasul, abu ɗaya wa Allah tak, wallahi abu ɗaya ne, shi sa Allah yake ta bashi wuta. Jibril me ya masa? Sai ce wallahi ya rasul, abu ɗayan shine zuciyarsa ta ƙi karɓar ka ya rasulullahi. Shike nan laifinsa da Allah, ya sallah Allah ya ƙi karɓarta, ya azumi an ƙi karɓa. Shi ne wanda ya haɗa kai aka gina masallaci, Allah ce maka aje masallacin, ya ɗauko zakka raƙumi 300 ka fadar annabi, Allah ya ce ba maso, mu zai gaya kuɗi Allah ce mu zai gaya zakka, ba muka bashi ba ba so. To kaga kenan idan mutum ya gane shi annabi Muhammad, kakkai tunanin wai kana wa Allah sallah baka tare da annabi, kana yin azumi baka tare da annabi, kana zakka baka tare da annabi. A'a, aikinka ka san ya zamo wa qadimna ila ma amalu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Haka aikinka i zama. Kaga dai gashi mu mun san a nasi duk wanda i sallah guda biyar akwai alƙawarinsa da Allah ta aljanna. To shi ya sallah guda biyar an ce dan wuta ne, to yaya? Kaga kenan wannan annabi in baka zauna da shi lafiya ba, to wancan ibadar da kake kana ganin tana karbuwa ba ta yi. Domin me? Shi ya zo ma da sallah, izo ma da wanda za a yi wa sallah a karba, sai ka ga baka ɗauke shi da komai ba. Shi sa duk irin wa'annan dama su ake ɗaukowa a karanto su a ga irin barnarsu, ga irin ta'adinsu, kuma ga yadda Allah ya musu ma. Don me? Dan kai na yanzu ka kiyaye, ka gane wasu abubuwa kala-kala a tare da shi annabi alaihi salatu wasalam. In ba ku zauna da shi lafiya ba, to ba ku zauna da Qur'ani lafiya ba. In ba ku zauna da Qur'ani lafiya ba, to ka sani Allah ba ku zauna da shi lafiya ba. In ba ka zauna da Ubangijinka lafiya ba, to ka sani fa in ya kama ka makomarka wuta ce. Shi sa ba abin da yake wajauta ba wuta wallahi fiye da ki gano darajar manzon Allah. Duk wannan abubuwan da ake na ta'adi na waye, Allah zai gafarta maka, Allah zai ma afuwa, Allah zai yafe maka. Wani zunubi ne zaka tinkari Allah da shi Allah ya ki gafarta? Babu shi, ɗaya ne. Shirka, musulmi idan mushriki ba shi bane, shi kadai ne Allah baya gafarta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Haka Allah ya ce. Allah baya gafarta wanda in shirka da Allah, ga Allah zalla kace bayan shi ga wani Allahnka, to nan kun bata da Allah. In dai kai musulmi ne, in kai kafiri ne, to nan dama kai kafiri ne. In ka musulunta to kuma kun shirya da Allah. Ko da shirka kake in kai kafiri ne, ran da ka musulunta to kun shirya da Allah. Shi ko musulmi sun shirya da Allah, ran da in shirka to sun bata da Allah. To ka ji dalili. To shi sa duk abin da kai wa Allah, Allah zai gafarta maka, amma kar ka sake ka taɓa ƙadarin annabi Muhammad. Wallahi duk alaƙarka da Allah sai Allah ya lalata wannan alaƙar. Kuma in Allah ya lalata ta, kasan magana ta lalace, komai ya lalace. Shi sa ko mutanen da zaka ji suna soke-soke akan wasu janibai da ake wa annabi na irin abubuwan duk da ake rashin ganewa ne. Da sun gane duk wannan abun ba za a yi shi ba. Ai abin da ya sa shi Qur'ani ai yana da abubuwa, kuma Qur'ani ya sauka a nan, kar kai zata akan abu ɗaya sau akan komai na a duniya. Haka ne ko ba haka bane? Allah sa ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Haka Qur'ani yake. Wannan ayar da ta sauka duk gasa bai daka a zaune sakatarori. Allah ce qul bi fadlillahi, ka ce da falalan Allah. Wa ya falalan Allah? Sai dai Ali ce ya Rasulullahi kai ne. Ai ba wani falalan Allah fiye da kai. Sabon ka ce Aliyu kana da hujja, ya ce akwai hujja. In kai wa Allah sallah, Allah ba zai ma sallah ba. In kai wa Allah azumi, Allah ba zai ma azumi ba. Shi Allah ba musulmi ba ne, shi ko ba kafiri ba ne. To haka ne haka ne ko? Allah mata wannan shi Allah ba kafiri ba ne, shi ba musulmi ba ne. Ka san abin sai dai Allah ya buɗe wannan kalmar, yace Allah ba musulmi ba ne, shi ba kafiri ba ne. Aka tuto Ali kalmar ta nauyi, annabi kallace alkawar sai sun kuda kai haka. To shi ahli suffa ne,
ga Salman al-Farisi shi ma ahli sifa ne sai juyo ce to in Allah musulmi ne ba yake bauta aka ce babu, in kuma kafiri ne ba ya kafirce aka ce babu, ce to ku ci gaba da haka to shi sufi ne ai yana da magana da zai faɗa. To kaga in kai wa Allah zakka ba zai ma zakka ba, lada zai baka. In kai ma haji ba zai ma haji ba, lada zai baka. Ice falala annabi da ta wa'annan gaba daya in ka cafi sunan annabi Muhammad kai ma salati to shi ma Allah ka bashi aiki sai yayi. Salati aiki ne ko ba aiki bane? Aiki ne, amma Allah ya ce duk bayi ku sa ni na yi, ni na san shi, na san yanda ike, ni zan iya ku ba za ku iya yi ba. Shine to kaga wannan aikin da Allah ya ce bayi su yi, ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu. To kaga wannan kalmar da Allah ya faɗa ita kaɗai ta isa musulmi tsaya ya gano cewa wannan annabin fa da bai iki shi abun Allah. Shi yasa Allah ya ce wallahi irinsa shi kaɗai na halitta, na haɗa kaina da shi kuma na ɗauki abubuwa na bashi. Shi sa duk annabawan Allah kaf ba za ka ji wanda Allah ya ɗauki siffarsa ibashi ba ko ya ɗau sunansa ibashi ko ya ce zan yi abu kai ma ka yi abu da annaba babu shi. Amma shi annabi Allah ba shi wannan. Allah ya tara sai ce ai salati aka sai sai ce ku ce ni Allah na yi, ni ne neman salatin na san salatin. Shi sa me muke cewa Allahumma, ko yanzu ka ce Allahumma zai ce na'am, salli isalati zai ce bawa nawa za a yi, in kai ɗaya sai 10, in kai 10 ya 100, in kai 100 ya 1000, in kai 1000 ce mala'iku ku rubuta ranar kiyama da annaba za su tafi aljanna. Shi ne ake cewa ka faɗa da annabawa. Awa ɗaya ka zama ɗan aljanna a zamanin annabi saboda annabi. Dan annaban bawa na Allah ya wannan ya ce wai ku zo mu haɗu mai wani annabi salati babu shi, mu haɗu mai wani mala'ika salati babu shi, sai annabi shi kaɗai. To shi sa an gane sai dai Ali ce falala kai ne, an gane wabi ramati aka ce da rama Allah, wai rama Allah, sai dai Ali aka ce arsula kai ne fa rama Allah. An gane Ali shi ma kana da hujja ce eh mana akwai hujja. Ai Qur'ani sa ce da annabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shi rahama ne gaba daya. Allah ce kai ban ma aike ka duniya ba sai dan ka zama rahama ga bayina. To wai ba bawan Allah ba. Akwai littafi da nake faɗa sa saqafatul rasulullahi, da na ɗauke shi na duba sai na ga kowa, wallahi sai na ga annaba 124 ba su zame ba, su ma alamina ne, suna cikin alam. Manzanni 313 ko da 14 duk sunansu alamina, in ka cire annabi Muhammad duk sunansu alam. Mutane tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko nan gaba da za a haifa duk sunan mu alamina. Tarkacen kan ƙasa gaba ɗaya kalle su adadinsu. In na ce tarkace ka tafi gun duwatsu, ka tafi gun bishiyoyi, ciyayi, ƙwarika, itatuwa, dabbobin gida na daji, tsuntsayen gida na daji, duk haɗa mu sunan mu alamina. Ƙasa ta ɗaya da mala'ikun ciki sunanta adamina. Ƙasa ta 2, ta 3, ta 4, ta 5, ta 6, ta 7 wa mata ta fara da Ƙur'ani ya faɗa duk da yabo su ɗora su anan sunansu alamina. Fito tafi sama ta ɗaya me a ciki. A sama ta ɗaya akwai jundullahi, mala'iku ne ba sa sauka sai a wannan wata, kuma sai a daren lailatul qadari. To wannan jundullahi fito da su. Akwai rafu-rafu suna ɗauko ƙur'ani a fada Allah. Jibrilu ba zuwa fada ya ɗauko ƙur'ani, ba daga nan ke ɗaukowa ba. A su rafu-rafu su suke ɗauko ƙur'ani a fada Allah, su zo sama'u duniya baitul izzi su aje a nan, daga nan Jibrilu ya ɗauko ika duniya gun manzon Allah. Allah ka san komai wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Allah ce komai mun tsara shi a rubuce. Amma waye mai wahayi? Jibril. Shi sa an can ma in ba tone kai ba za ka san wasu rafu-rafu ba. Allah ta ba za ka gano su ba za ka ji an ce wasu rafu, kawai Jibrilu ne kawai dan aiki. To iyakacinsa sama ta ɗaya shi Jibrilu a nan ke ɗauko aikin. Amma dakarun an fadar Allah rafu-rafu su suke ɗauko ƙur'ani, kuma ƙur'anin nan da suke ɗaukowa Allah ina zana musu shi ne a kan zuciyarsu.
su mala'iku ba da kunne suke jin magana Allah ba akan zuciya yake zanawa. Su kuma idan sun zo nan sai su zana shi a lauhul mahfuz, sai shi kuma ya fita ya shiga baitul izzi sai ya zana. Jibrilu shi kuma sai a zana ma a zuciya sai ya zo gun annabi, in ya zo gun annabi sai ya sauko da manzon Allah kamar kukan kudin zuma, haka yake sauka. Shi kuma annabi sai ya taransale shi din sai zuwa larabci. Ka ji tsari ta da yake kowanne da tsari. To ai shi Jibrilu balarabe ne a balarabe bane. Shi sa to sai ka yi tone duk sai gano duk ga da wannan ya shiga ta nan ya fita duk sai ga da tsarin abin yake akwai. Allah ya sa mu dace. To kaga wa'annan rabin dora su anan sunan su alamina, jundullah sunan su alamina, akwai kattabawa safara a wajen sunan su alamina, sannan akwai mala'ika Isma'il shi ke tsare sama ta ɗaya har yanzu a hannunsa take, shi ma dora shi anan sunan su alamina, shi mala'ika Isma'il. Akwai dabta ya ilu mala'ika ne na ruwa, shi ma sashi a nan, shi ma yana daga cikin alamina. Akwai alkausara ta annabi Muhammadu tana sama ta ɗaya a nan take, ita ma sata a can sunanta alamina. Nilu da Furat ta sama ita ma tana sama ta ɗaya, ɗora ta a can sunanta alamina. An gane. Akwai gu da ake ce man maƙamul Mahamud da Allah ya alkawarta wa annabi Muhammadu wajen, kuma me a wajen ceto ne. Allah ya tattare ibawa manzon Allah, shi ma abun yake sashi a can sunansa alamina. An gane. Da tarkacen alatun lahi, sannan akwai daren lailatul qadari, aminci da tsira da rahama, shi Allah ya batta a wannan baitul izzi, shi ma tana nan sunansa alamina gabaki daya. An gane. Sama ta biyu da mala'ikun ciki, sama ta uku, ta hudu, ta biyar, ta shida, saba a samawatin dibaka duk ɗebo su ɗora su a nan sunansu ne, sunansu alami da su ma. Ɗauko rana da wata da taurari zuba su a can tarkacen, sunansu tarkacen Allah, su ma sunansu alamina. Ɗauko lauhu da kalamu allan Allah da alƙalam, kalla alƙalamin Allah, la ilaha illallah. Kowane alƙalamin ɗaya girman sa kai mahudar rana da faɗar ta tsaga kawai ta kai gabar da yamma, kuma tsaga takwas shi kuma alƙalamin ɗaya ne, kuma haka yake rubutun, kuma yanzu rubutun yadda Allah yake so haka yake yi. Yanzu alƙalami to tsaga uku ba ce ba la yi rubutu da suke kallo zai rubuta, ai gwale-gwale zai rubuta ma, amma shi na Allah tsaga takwas ne yake rubutu akan lauhul mahfuz, kuma ya rubuta abin da Allah yake so ya rubuta. To shi Allah da shi alƙalamin, kuma alƙalamin Allah kuma fuska ne, shi ma fuska takwas ne, duk da malaman ce hudu ne a cikin hudu, ɗaya biyu uku hudu, amma akwai hudu a cikin ta. Shi ma kansa lauhul mahfuz din allo ne na Allah, wanda Allah ya tsara tun abin da zai a farko ba kowa, shi kadai, har abin da zai a tashin alƙiyama ba kowa, Allah ya gama tsarawa. Sannan fa kowa i bayyana, kuma kowa gashi nan a cikin lauhul mahfuz, amma tun ba kai Allah ya tsara ka a jiki, ba dole ka ba Allah ba. Tun ba kai Allah ya tsaro ga rayuwar da zaka yi, ga inda zaka yi tsarin ka, da garinku da unguwarku da gidanku da irin danginka, irin iyayenka, matanka, komai Allah ya tsara tun ba kai ya tsara. Kuma da izo i halice ka sai gaya ma na yi fa tun ba kai na yi ka, tun ban farar da kai ba na yi ka a ɓoye, yanzu ne lokacin da na bayyana ka. ai ka kiyaye Allah. To su ma dan mai sunansu gaba ɗaya fadojin lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, kaharutu, da ko suka dora su anan duk sunansu alatun layi, wasu tarkace na kayan Allah, su ma sunansu mai sunansu alamina. Ɗauko min girgije da ruwa da tsawa da walƙiya da iska da guguwa da ƙanƙara, dan annabi ya ga wata ƙanƙara ya ce wallahi Abubakar da za ta faɗo duniya ba inda za ta sauka, saboda girman ta kawai haka take a tsaye cak, sai hayaki take yi. Kai Allah ba kyale me ba, in yace bantaro ka jebo musu. Allah ka tare, ai Allah kyale me mu ne abin da muke so. Allah kuwa haka ma ake ce wallahi da ya ganta inda Allah zai saukar da duniya ba inda za ta sauka, sai dai ta ba kawai ta tsaya haka ta rika dusowa. Ka gani? To shi yasa duk abin da aka ce wannan Allah ya ce ka kai bawan Allah ka tsaya ka nutsu, saboda girman Allah ya fi karfin wato ice ma kai ka ki kuma shi ya bi ka.
shi kuma tsarin Allah ce in kai ce kai in ka ce shi ma zai yi. An gane ko ina yan uwa duk sunan su alami na baki daya wai dan ka gano kadarin girman shi annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, shi sa aka tattaro abubuwa iri-iri masu girma masu martaba masu daraja. Don me aka yi wannan? Don a nuna ma cewa wannan annabi a wajen Allah ba a samun kamarsa ko daidai shi. Saboda me shi ɗaya ne tak Allah ya ƙirƙi irinsa, bai irinsa ba kuma ba zai irinsa ba, bai kamarsa ba ba zai kama da shi ba. To kaga kenan yan uwa wajibi ne mu musulmai al'umma manzo Allah mu rinka jin daɗi da gwalagwalan da Allah yi wa annabinmu. An gane aljanna guda nawa ce? Akwai jannatu adani, jannatul na'imi, jannatul khuldi, jannatul jalali, jannatul ma'awa, jannatul firdausi,